Salis. Barista. Salam alaikum mai gida, salam alaikum mai gida. Da fari na yi sujjada ga wanda ba shi da gida, bare batun uwar gida alhaqu na shaida. Na shaida. Basira ne bara zida ga kan gadan ya zarta da un wake mai gida na da da yau ka bar batun ada. Bar batun ada. Salati kai wa Amada yawan ya zarta addada da Alihi sahab gada ka sa diya na sayyada. Na sayyada. Da auliya unamu ne da malaman mu mun bine ni dai kuma mafiyin su ne. Mafiyin su ne. Ina bara adan su ne bude abin da gaifu ne kowa ya gane haka ne. Gane haka ne. Uwar gida gurin Ali mai kyau hada da kyalkyali koko ne ce da walwali dube ta mai da hankali. Mai da hankali na mika kai ga ke zali kin gannu ban da hankali domin isar sa'adali ki kai ni gunsa mun zali gunsa mun zali na ganshi na yi hankali da shi nake tawassali ya so ni in yi to zali ranar gamo da zilzali na baka rai da zuciya mai san ka bashi yin tsiya sharakwa sai da tsintsiya bare a ce ya sha wuya shawuya kanin ka bashi mai wuya wadansu za su hawuya dan sun kisan na mariya hango su za su durmiya za su durmiya da gobe za ta zanjiya to sai na zara tagiya domin ku na yi tambaya shi da ha bashi waiwaya bashi waiwaya ga da ha ba idan gani maza ku bar gunaguni da babba har da kankane ku zo mu je ko kwa gani je ko kwa gani da auduga ake zane da malami ake sani citakwa na da magani aikin ido ku sai gani ku zahiri kuke gani shi ko da mo yana tuni sannan macijiya gani mai hankali baya gani baya gani ya mai gida na Kadija wallahi baka ja a ja duk wanda yayi kure ya ja karshe ka ganshi halmaja ka ganshi halmaja kauce ka ban guri gaja an warware baki da ja Rahmanu ai tana da ja Ahmad yazo da daraja yazo da daraja Namika hannuwa ka ja kafin zaman sama'u ja an ganka sahibu saja mai launuka fari da ja fari da ja waƙara nan na kattama Allah da daini hikima akan sarabi da wama nake bida da hidima da hidima ga wanda yayi nufin sanin domin ya san wayi ta ma Salis nake barista ma nan nake ta sallama nake ta sallama